Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a barkanka har wannan YouTube channel wannan barkan ta dar mata ta yi ba insha Allah mun kunar kana sama karin ni tega. Arin tege di yar nore karin dan karin do TikTok kon sai kanu TikTok mat karin tege nera. Insha Allah da wadin video zo wadin ganin kana sai nya fosin ho ha. Anan kan sai mat kan wargin tege na noro guna kan do TikTok insha Allah dai. Ir kada video zo sai ir kada ke kan ir kada YouTube. Insha Allah dai mat kan dai ni ya guna TikTok ke bani mun fa'ida da rin sun fa'ida TikTok Lite zama da wasu ne bane TikTok dai ngare ni bani mun fa'ida ani be kan TikTok wai hinkano TikTok Lite gono TikTok mun bogono insha Allah dai wadin ngare ni kanaran sai haram su dinya da yarun gun video ga na ga na kan tuma bone da harama kare haram zin ga har samur sai wadin ga na wata kulkin video tai da kai YouTube kana sai kan tani ma lot ku kullin insha Allah da haram su dinya haram da sai laki wadin ga na ga bi kan ngare mu video da babu da karan sai iri wani YouTube channel wani barakan sai zarma ta yace ayuba insha Allah dai nan gona ga sai assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kare to insha Allah samut kan gon gidi mo bakin kine san mut kan mo baw gayin sai yawo dai dai mun koyi kike na application kan sign TikTok san mut kan gon gidi misali wadai to insha Allah ni gidi kan application kan sign TikTok ya kine ni gidi wan TikTok ai in kanon ni gidi wan TikTok Lite ni wan TikTok Lite dai furo gidi kan nur sara insha Allah TikTok Lite bi jabo sai kan bosu du hay kul nora ay kulara suno do chabose to inshallah dai dai ko TikTok hanado no kan dai hantum TikTok ko no dai inshallah dai nan kara kine inshallah dai din ngane ya dai ko ni won haywara inshallah dai din gidi nan gojer jeri zin zawo din furara kine di furara gidi nan gojer kan hantum settings wo dai ganda wana kar to inshallah din ganda wa kan gidi nan gojer kan hantum se balance wo dai gidi ngane nan gojer pe danga dai ay fore don kara gno dan no dan ya o se tizo dini insha Allah dai ngidi na duma tayo non din na bon karachi ngidi kan se kon sarmat kam misal ngo da chinir ma hangara la feri anto insha Allah da feri awar chin sarmat kan ngo ngidi achin ngidi ngan na ngo chari se kan coins 00 coins 00 ngano go no dini to insha Allah dun gun ganna nango mat kan ngo ngidi achin no kin noral halo dan dai ngidi ngan na ngo to insha Allah din na bon kan ngidi bisan ni se bisan di kan da ngin nango anto insha Allah bisan di kan nango ndidi kan nango asal mut kam misal go ni go dinango 00 no ni go dinango nango da USD dollar in dollar haywa dan in dollar haywa modern no dini total balance ndi ngana han tun se ke balance ona 00 hay kunu siri wona account ora to insha Allah da in du hay fo kan go ni wona account ora da in bani ni maka ni gidi nango na ki han tun withdraw ni gidi na dini songo i chebu se kristin ga nanu da mai fo sara amma dun dai fo do riga rando ya kan dai sai ibi tik tik kan ganari ginga na dun dan dirgi ni fulara to insha Allah dai nan gonda ka ta video zo mem dai ma video zo ka ne musu dinya nan dai sai subscribe nan zin jan haro samir sai wori no gana ma tukin ni video sai da kai YouTube kana sai kuma tin min loji kukulu nan musu dinya mo nan dai sai like nan ka nan samir sai wori no video zo na gabi kan ganam gai kan ganam to borbo do YouTube channel wona wora wori no gimo no gabi kan ganam do video zo bo gana aran sai YouTube channel wona wora ana to nangon ngana sai assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh kare ni cer ko ber won video stay do.